kala komai sai ya wuce sai kai tabbas talaka sai ya sha jarmiya ai aka kai ku ba ni sautin raba gardama aikin gama ya gama sati daya an jima aikin gama ya gama sai baba Buhari aikin gama ya gama sai baba Buhari aikin gama ya gama dalti jagudan zuma aikin gama ya gama dogo hana hadama aikin gama ya gama sai zaka ci an gama aikin gama ya gama sai baba a can sama aikin gama ya gama rarage sallama aikin gama ya gama Nasir dana ne yace aikin gama ya gama sai baba Buhari aikin gama an gama zabin talakan kasar mu aikin gama an gama wari madafar kasar mu aikin gama an gama kai ne mafitan kasar mu aikin gama an gama da tijo jinin kasar mu aikin gama an gama baba na tunar da ni ne aikin gama an gama bawa ina Buhari ne aikin gama an gama baba sai baba Buhari aikin gama an gama baba kariya musu kwari sai baba Buhari maganin masu asiri sai baba Buhari tallakawa na Buhari sai baba Buhari ma'aikata ma na Buhari sai baba Buhari kashirin da zifi na Buhari sai baba Buhari Nasir dana ne dan abana da duza si yace aikin gama an gama haka aikin gama ya gama sati daya an jima zabin talakan kasar mu dai baba Buhari ne ABC jam'iyyar mu sak daga sama har kasa aikin gama an gama sati daya an jima zabin talakan kasar mu dai baba Buhari ne ABC jam'iyyar mu sak daga sama har kasa sanadin zuma sai baba a can sama dan darajar mun da baka kara mana hikima aikin gama an gama mun suna dan Amina abba ga Fatima aikin gama an gama sati daya an jima sabon talakan kasar mu dai baba Buhari ne ABC jam'iyyar mu sai daga sama har kasa ya kai hakuri baba rabbi ne ke maka ginshiki aikin gama ya gama Allah ne zai yi maganin mai maka farmaki sai baba a can sama sati daya mai zuwa futa mu mu farin ciki aikin gama an gama sai baba Buhari ai kamar yanzu da an jima aikin gama an gama sati daya an jima sabon talakan kasar mu dai baba Buhari ne ABC jam'iyyar mu sai daga sama har kasa wajin suyan kasar mu ka gagara tun jiya aikin gama ya gama kwari sun bar ka dole ta kun ka da lafiya sai baba a can sama ba su da shairin su baba yau su ya ga bibiya aikin gama an gama kai ne ra'ayin talaka ko gobe da an jima aikin gama an gama sati daya an jima sabon talakan kasar mu dai baba Buhari ne ABC jam'iyyar mu sai daga sama har kasa talakawa hankurin ku ne zai zama nasara aikin gama ya gama sati daya kar mu damu mun gamu su mahakura sai baba a can sama ranar zabe idan ta zo kar da mu makara aikin gama an gama mahaulayin baba dar mu dora shi a can sama aikin gama an gama